Wayo arewa na bani. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Hausawan Afirka TV, harshen uwa zalla. A yau dai kobar tamu ta yi babban kamu, inda ta sakalo wani jarumi matashi mai kishin 'yan uwansa Hausawa. Abun mamakin da ya zo da shi bai kamata a ji daga bakina ba, don Hausawa suna cewa karatu a bakin mai shi. Amma kuma mafi yawanci dai an fi sani na Mustapha Abdullahi Inojo Bangadanya, saboda mahaifina dan wani gari ne ko kuma dan local government din Bagwai ne, sannan kuma a ƙauyen Jofen Gadanya. So shi sa yawanci ake mana lakani da Jofen Gadanya. Kuma mahaifiyata ita ce ta ce da babban malami marigayi malam Usman Tsoho na babban malami Badago. So dai wannan da ya taƙaice da shi ne kusan asali na wucewa. To in ban yi azabaɗi ba zan ce dai kai cikakken bahaushen ne da muke ta so mu ga wannan yare na. Gaskiya ne, sai dai mahaifina bafulatani ne. Mahaifina bafulatani ne, kuma mahaifiyata ta ce mai cewa Bahaushiya. To kaga dai kalmar nan ta cika na cewa Hausa Fulani. Gaskiya ne. To Malam Mustapha, a yanzu wacce ce kake dangane da al'amuran rayuwar sana'a? To alhamdulillah, bayan dai na gama karatu na yi sabis, na gama irin Zaria, na zo na yi sabis komai na empower wanda aka ta yi har zuwa wannan lokacin, zuwa yanzu da aka ce lokacin ya ƙure mun gama kenan. Amma kuma dama da akwai 'yan sana'o'i da ake ɗan taɓawa haka na haɗa takin zamani da siyar da su a cikin unguwa haka. Wannan littafi ne da zai taimaka wajen koyo da koyarwa a harkar lissafi. Littafi ne wanda mutum zai iya koyon lissafi da kansa ba tare da wani ya koya masa ba, saɓanin sauran littattafai wanda dole sai dai mutum ya je a koya masa. Littafin yana da muhimmanci sosai, yanzu haka yana nan a wajen manya-manyan malamanmu a ABU Zaria, inda suke ƙara tabbatar da abin da yake ciki kafin a zo kuma a sake shi a kasuwa.